ibnu taymiya kansa da aka tambaye shi da yayi tasmimi ya tsaya akan lalle Allah yana kan al'arshu, malamai suka ce masa to mun yarda, wato wannan yarda fa ba na gaskiya bane, to mun sallama ala taqdir jadalan, shine ake ce masa taslimul jadali, to mun ji, wato kamar Bahaushe ce to naji, ba wai ya yarda da abin da kake faɗa ba tukuna yana sauraron ka har sai ka gama. To suka ce masa mun ji, to kafin ya halicci al'arshu fa a ina yake, kuma shi al'arshu dan tun lokacin da Allah yana nan shi al'arshu yana nan, sai ya fada a cikin cewa al'arshu ai ba ɗaya bane, kullum Allah yana halittan wani al'arsh bayan wani al'arsh bayan. To wannan kalma Muhammad Abdu kansa da yayi a cikin risalar azudiyya da ya zo kanta ya yi mamaki, yake lalle hakika malamai wani lokaci, wato in mai ake sanzi ne ake cewa da Hausa, in ya ɗauke su za su rasa ma abin da za su faɗa. Bawan Allah nan lalle ya bata, ya tafi wata hanya daban. Haka wato Sheikh Abu Zahra da ya rubuta littafin Ibn Taymiyyah yace mazhabar Ibn Taymiyyah dangane da sifofi mu ba ma tare da shi akai, saboda hanyar da ya bi in an bi za a mai da Allah gunki ne mai jiki mai zama a wani wuri to wannan ko abu ne wanda yake mustahili. Saboda haka ahlus sunnati duk gaba ɗayan su, Ash'ariyya, Maturidiyya, malaman hadisi duk gaba ɗaya ɗai da ɗai, wato duka in ka bibiya zantukan da suka faɗa da hankali ka tara su, abinda za ka iske duk yayin da aka kwatanta ubangiji da jihar sama ana nufin girmansa da ɗaukakansa da mulkinsa da malakocinsa ne, ba ana nufin zatinsa ne a wani wuri ba. Kuma duk lokacin da aka kwatanta shi yana tare da bayinsa ana nufin iliminsa da kuma har wa yau girmansa da wani abu wanda yake na tajallinsa wanda yake ba za mu iya mu bayansa mu sani ba, tunda yake mana laisa ka mislihi shay wa huwa samiul basir. Kai abin da aka ce maka sama ya inganta tukunna, musuluncin sama ya inganta, musulunci Ibn Taymiyyah wallahi ya inganta wallahi. Sam babun aqida Ibn Taymiyyah ya faɗi zero ne, da shi da mai bautar Lata da Uzza ɗaya suke wallahi. Kallon da Allah ya Ibn Taymiyyah yake yi wa Allah wallahi kallon da Abu Jahl yake wa Lata da Uzza ne. A babun aqida zero ne, fanko ne Ibn Taymiyyah, bai san komai ba. Kuma in Allah ya dubi Ibn Taymiyyah da adalcinsa ba da rahama ba, wallahi Ibn Taymiyyah wuta zai tafi. Wannan kuma sai dai Allah ya ji dama ya ji kansa da rahamarsa, wannan kuma Allah mai iya yin haka ne, Allah ya mai haka. Amma dai a babun aqida Ibn Taymiyyah zero ne. Aƙidarsa ba aƙida ce miƙaƙƙiya ba, karkatacciyar aƙida ce. Duk wanda yake bautan Allah a salon da yanda Ibn Taymiyyah ya siffanta mai Allah, wallahi bautan gunki yake yi, bautan gunki yake yi. Ya fito Allah yana hawa kan bayan sauro, Allah wasu yana hawa kan, in ya hau kan siddi zaka ji shi yana kikiu akan siddi. Haka fa Ibn Taymiyyah yake siffanta Allah. Allah yana tashi daga nan ya tashi ya koma can. Allah yana dariya, yana da fiƙoƙi, Allah yana da iyaka, Allah yana da iyaka. Sannan kuna zuwa kuna cewa mutane suna cewa komai Allah babba.